Assalamu alaikum masu kallon da sauraro kai tsaye daga nan Abubakar Tafawa Balewa Stadium. Yanzu haka da kuke gani iso mai girma gwamna kenan Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi da shi da ontarecinsa. Senator Bala Muhammad Abdulkadir Soye Kauran Bauchi. Kamar da muke gaya muku, ya gwamna ya sa farar riga, ya mun gaya muku farar riga zai sa. Mai girma gwamna al'ummar jihar Bauchi sun hada wannan waje. Don su kanka su kai da wannan rantsuwa. Mai girma gwamna yana daga muku hannu. Papa Manya, hold on. Excellency is moving directly to the 17 guys. Excellency is moving directly to the 17 guys. Gwamna na mutunta al'umma, gwamna na mutunta jama'a, jama'a da suka zaɓe shi suka ba su kuri'a, gwamna ya ce ko da za a yi kanki zaɓe, ko da za a yi samu, gwamna sai ya zama ya kai da dukkan jama'a da suka zaɓe shi, domin ya kawo da gwamna. Masu kallon sauraro mai girma gwamna yana ci gaba da zagawa domin gaida al'umman da suka zo domin nuna farin ciki su wajen ganin an ratsar da shi karo na biyu. gwamnan talakawa, gwamnan al'umma, ɗan sarakuna, ɗan malamai, mutumin mutane, mai san mutane, mai shauraron mutane, mai jin maganar mutane, mai jin maganar manya, mai jin shawarar sarakuna, domin su ne iyayensa. Da girma gwamnan jihar Bauchi, iyayenka sarakunan nan guda shida, duka suna nan. Kuma tun da suka zo addu'o'in nan ne na kakanninsu a bakinsu domin a yi wannan rantsuwa lafiya a gama lafiya mai girma gwamna iyayenka sarakuna ga suna kallon ka suna maka addu'a mai girma gwamna daga wannan rantsuwa sai ne ji shugaban ƙasa da izinin Senator Bala Muhammad Kauran Bauchi will be accompanied by his ethical and emotional police, where they will proceed as the reviewing officer to review the parade. Police as a mark of honor. Whenever we are giving the national salute to His Excellency, police officers, other security agencies to stand up.